Jama'a abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa. Hukumar NDLEA ta cafke mai shekaru 75 gote-gote da zargin harkar kwayoyi. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. NDLEA masu hana fatocin miyagun kwayoyi sun kai ga wani tsoho da ake zargi yana saida kwayoyi. An cafke Usman Bokena Bajama wanda mazaunin mararraban Tola ne a garin Mayo Balwa a Adamawa. Jami'an hukumar suna ci gaba da karɓe kwayoyin a kuskura wanda NAFDAC ta ce yana da haɗari a rayuwar ɗan adam. Hukumar NDLEA masu yaƙi da miyagun kwayoyi a Najeriya ta ce ta yi ram da wani tsoho mai shekaru 75 da ake zargi yana harkar kwayoyi. Jaridar The Guardian ta rawaito cewa NDLEA ta bada sanarwar damƙe Usman Bokena Bajama wanda aka fi sani da Clement a garin Mayo Balwa a jihar Adamawa. Daraktan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na hukumar NDLEA Femi Babafemi yake cewa talatar makon jiya wannan tsoho ya faɗo hannun hukumar ta NDLEA. Jami'an NDLEA sun samu Usman Bokena Bajama ɗauke da kilogram 49 da ya mallaka daga wata gonarsa da yake shuka taba a mararraba Tola. Baba Femi ya kuma tabbatar da cewa wannan tsoho shine akan gaba a jerin mutane 22 da aka yi ram da su bisa zargin mu'amala da miyagun kwayoyi. Kamar yadda kakakin hukumar ya faɗa, an yi nasarar karɓe fiye da kwalabe miliyan 1,387 na akuskura da aka haramta yin amfani da shi a ƙasan baki ɗaya. Kamar yadda jaridar Tribune ta ce, baya ga maganin a kuskura da kuma tramadol da aka samu, jami'an NDLEA sun karbe kilogram 2,536 na tabar wiwi a jihohin. A jawabinsa, Babafemi ya ce an lalata eka goma na miyagun kwayoyi da aka shuka a gonaki. NDLEA ta yi wannan aiki ne a garuruwan Edo da kuma jihar Adamawa. To jama'a duka anan muka nade tabarmar shirin wannan labarai namu na wannan lokaci. Kada ku manta da Mighty Hausa TV. Wannan tasha taku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamun kararrawa. Wannan tashar taku ce. A huta lafiya sai wani lokacin. To jama'a duka anan muka nade tabarmar shirin wannan labarai namu na wannan lokaci. Kada ku manta da Mighty Hausa TV. Wannan tasha taku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna alamun kararrawa. Wannan tashar taku ce. A huta lafiya sai wani lokacin.